Kai, wai majalisar gaba kowa ne, gashi bushe. Haba, to bari dai dan zauna dan jira su in gani in za su yi to. Kai, har yanzu babu kowa, bari in dan kira baby na in jiya in tana gida. Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you. Kai, MTN sun lalace, bari dai in ƙara gwadawa. Hello, da Allah Siti na ka yi haƙuri. Haba baby na, ya ake tun da ina ta kiran ki is not reachable sai yanzu ni samu. Wallahi Siti matsalar ne ta kunne haka kwanakin ga MTM yake ta yi. Okay, ya ake ciki ne? Kina gida ne zuwa anjima in shigo? Kai, wallahi da matsala saboda kafin lokacin nan daji na ya dawo. Oh shit, baby, wai ya zaki mi haka ne? Kusan kwana nawa ba mu haɗu da juna ba, kuma ban ganki ba, na yi misin ɗinki da yawa. Ina so in ji daɗaɗɗen kalamanki, ina so in ga murmushinki. Haba baby, ki tausaya min mana. Kin ji? Okay, ba damuwa. Zuwa ajima zan leƙa gidan maƙotanmu, saboda an yi musu haihuwa zan kira ka. Haba, good, nice baby. Wallahi shi yasa ina son ki wallahi. Daga ni sai ke, in ba ke, ba ni, in ba ni, ba ke, na gode, bye. Hello? Ya ake ciki ne? Daidai, gani na fito. Ka san gidan Alhaji mai bakuru ɗan gangare? Haba my baby, ai ke ku sananne ne cikin garin nan. Na san gidan. Okay, to ka zo ina nan ciki. To shi kenan gani nan zuwa. Yawwa, gagarkar da take nufi nan, bari in kira ta. Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you. Shit! Haba! Kai yaro zo, kirmin Nabila cikin gidan ga. To, na gode. Assalamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Wanga wankan ganaki yau, ban ce komai ba, ya yi min kyau gaskiya, kin burge ni, ga kamshin turare, ga murmushi, haba, ai sai ki somar da ni a tsaye. Allah ko? Wallahi da gaske nake yi, Nabila. Kin burge ni. To na gode. Ban san ya zan yi in kwatanta soyayyar da nake yi miki ba. Ban san ya zan yi in yi miki bayanin cikakken abubuwan da a cikin zuciyata ki yadda da ni ba. Amma dai ban sani ba. Me kika gani? Haba masoyina.
har kai za ka rinka tambaya ta mi na gani. Kai ka fi kowa sanin na fi kowa son ka. Shigowarka cikin rayuwata gami da tsintsar son da kake nuna mini sun zama dalilin yin murmushina a kowane lokaci. Ka san ba wanda nake so da ya kai ka a rayuwata. Kai ne farin cikina, kai ne nishaɗin rayuwata, kai ne kake kore min damuwa a kowane lokaci. Gaskiya ina alfahari da kai masoyina Big Bros. Gaskiya Nabila, jin waɗanga daɗaɗen kalamai naki da su suke ƙara min ƙwarin gwiwa in ji kowane lokaci ina son in kasance tare da ki. Gaskiya ina son ki Nabila. To na gode, sai an jima. Music and beats. Nabila, me ke faruwa ne? Nabila, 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 me ke faruwa ne? Nabila, ki saurare ni mana, me ke faruwa ne Nabila? Ki gaya min mana me ke faruwa? Ki bar kuka mana. Kina sa ni ma zuciyata yana tafafasa don Allah ki bar kuka Nabila. Ki saurare ni me ke faruwa? Babana ne zai mana auren dole. Da ni da Hamiru. Wallahi ba na son sa. Wallahi ba na son sa. Da na so shi gara na mutu. What? Auren dole? Haba Nabila. Haba Nabila, haka za ki yi min? Wallahi ba zan ma haka ba. Wallahi ba zan ma haka ba. Haka za ki min Nabila? Haba. Gaskiya Nabila babanki bai kyauta min ba. Bai kyauta min ba, ya kamata a ce ya gaya min turo uwayena mana. Haba. Sai a kawo wani? Gani kuma kin san lalle ba ki san sa? Haba Nabila. Ka ga ma tafiyata. Haba Big Bro, don Allah ka dawo. Haba Big Bro, don Allah ka dawo, ka cece ni, ka cece rayuwata. Don Allah ka dawo, ka cece rayuwata. Haba Big Bro, don Allah ka da ka Don Allah ki kyale ni, ke ga ma tafiyata. To jama'a muna sauraron wannan audio drama ne daga Big Bros Film Production Sokoto mai suna Gari ya waye 'yan matan zamani. Sai wanda ya ba da labari Bala Kware, sai wanda ya tsara labari M Nasir Kware, sannan wanda ya bada umarni Big Bros. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Big Bros TV. Sannan ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura za ku samu labari. Muna godiya masoya. Sai mun haɗu a kashi na biyu. Wow, music and